Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a wannan bidiyo namu na yau za mu yi muku bayani akan yadda mutum zai wa wayansa idan tana bashi matsala. Wato idan wayanka tana baka matsala ko tana ƙamewa ko kuma tana yawan shan data ko dai wata matsala da take faruwa wacce sai mutum ya yi wafin ko ya yi factory setting. To akwai hanya mai sauƙi da mutum zai bi ya yi wa wayansa, insha Allahu za ta daina mai duk wani misbehaving da take yi. Saboda wasu da yawa idan wayansu tana ba su matsala ba wani option da suke da shi sai dai mutum ya yi wafin, kuma idan kai wafin ko kai factory setting akwai data da yawa da za ka rasa. Wani settings ɗinka da kai da wasu app da ka saita da dai sauran abubuwa da yawa. Wani lokacin ma idan kana da files ko videos ko hotuna ko dai wani abu da ka ajiye za ka iya rasa shi idan ka yi wafin na wayanka ko ka yi factory setting. To akwai hanya mai sauƙi da muka zo muku da ita wacce idan mutum ya insha Allahu wayansa za ta daina ba shi duk wata matsala, sannan kuma ba zai rasa duk wata data ɗinsa ba. So da farko dai abin da mutum zai yi, settings mutum zai shiga. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun shiga settings. Yawwa. So kamar yadda kuka sani settings na Android ana ɗan samun wani ɗan bambanci kaɗan. Wata wayan za ku ga abin da suka rubuta daban, wata daban. So abin da za mu shiga anan shine inda apps suke, wato inda application ɗinmu yake. In kuka duba a wannan wayan nawa gashi nan shine na huɗu kenan, 1, 2, 3, 4 wannan kenan. Gashi nan inda aka sa apps and notification. To nan za mu shiga. Wani zai ga kawai application aka sa a wayarsa, wani kuma zai iya ganin an sa apps. To duk shine inda dai application ɗinka suke. To nan za mu shiga. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana kamar haka. To daga sama ko daga ƙasa akwai wani ɗan ɗigo-ɗigo da za ku gan shi, wato inda mutum zai shiga kamar menu kenan. To wata wayan kana buɗewa haka za ka iya ganinsa ko a sama ko a ƙasa. So amma wata wayan kuma in ya sa ma kamar haka inda kuka gani a ƙasan nan tawa gashi nan ya rubuta min C nan gurin C all for apps. Wato sai na buɗe apps ɗin gaba ɗaya sannan zan iya ganin abin. Amma wani a wayansa da ya shiga nan gurin direct zai iya ganin wannan ɗigo-ɗigon. To ni amma a wayata sai na taɓa wannan see all ɗin sannan zan iya ganinsa. Kamar yadda kuke gani gashi nan zan taɓa gurin see all ɗin. Yawwa gashi nan yana loading. So wannan shine ga apps ɗina nan sun buɗe. To gashi nan daga sama nan gurin kenan. Gashi nan za ku ga wani ɗan ɗigo-ɗigo guda 3. To nan gurin zan taɓa. Yawwa gashi nan da na taɓa shi zai kawo min kamar haka. Gashi nan inda aka ce show system sai kuma reset apps preference. To shi zan taɓa wannan na biyun. Yawwa da ka taɓa shi zai kawo ka haka. Gashi nan reset apps preference. This will reset all preference for disable app notification, default application for actions, background data restriction for apps, any permission restriction. So waɗannan abubuwan da yawa wani lokacin na apps su suke ba wa waya matsala. Wani lokacin ba tare da ka sani ba za ka iya installing ɗin wani application, daga lokacin da ka sa shi shikenan sai wayanka ta dinga baka matsala, ko ta dinga hooking ko ta dinga dai wani abu, ko kuma ta rinka sha ma data. To ya danganta dai da irin matsalan da kaga wayanka ta canza, da ba ta yi kuma ta zo tana yi. So insha Allah in dai ka zo nan gurin gashi nan za ka yi resetting ɗin duk wani apps ɗinka da yake ma wani abu ba daidai ba. In dai ka duba nan ka zo kai reset apps ɗin nan gashi nan inda aka rubuta reset apps ko kuma cancel ɗin nan. To in dai ka taɓa shi duk wani apps da yake baka matsala ko na shan data ne, saboda kun san akwai apps da yawa waɗanda ko da baka buɗe su ba suna da abin da ake kira background data restriction for apps. So ko da
baka buɗe su ba za su ringa amfani da data ɗinka. In dai data ɗinka a kunne take, to waɗannan application ɗin ko da baka buɗe su ba za su dinga sha ma data. To in dai ka zo nan gurin insha Allah kai reset apps, duk wani application mai baka matsala zai dawo fresh sai yadda ka saita shi daga baya. Sannan kuma in kuka kula a ƙasa gashi nan inda aka rubuta you will not lose any apps data. Duk wani settings da kai na wani application na wani abubuwanka na application ɗinka ba abin da za ka rasa. So kun ga wannan yana da muhimmanci sabida idan aka ce factory setting za ka yi ko kuma wafin za ka yi, za ka rasa abubuwa da yawa. To shi kuma wannan ba tare da ka rasa wasu abubuwanka ba, insha Allah wayanka za ta dawo normal kamar yadda take a farko. So wannan shi ne bayani da za mu yi a kan wannan abu. Da ka danna reset apps ɗin nan, kenan wayanka insha Allah za ta dawo duk wani abu da take ma za ta daina. To a nan za mu dakata da wannan bidiyon namu sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu. Kar dai ku manta idan mutum sabo ne a channel ɗin nan, ya daure ya mana liking, ya mana subscribing, sannan ya mana sharing. Saboda hakan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku abubuwa waɗanda za su taimaka mana a zamantakewa mu da kuma abubuwa da suke faruwa na intanet da ake samun sababbin abubuwa. To in dai kuna mana liking, kuna mana subscribing, insha Allahu mu kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani sosai sosai. Bisalam, mun gode.